wannan kuma baka idanta daya ka sa abin da mallam Shafi yayi sai shi koma ka saki bin tambayo mini wace ce take da kunya da jin maganar iyaye da kuma son ibada da addini sai ya dawo yace mai ido dayan nan bakan nan ita ce tafi kunya da jin maganar iyaye da kunya yace to a tambaya masa ita sai ya manta da fara kikkiawa na shiga jirgi na zuwa wasan gona na zuwa wajen polo da zuwa abin nan Nikon Hotel a dan gaida abokanai ya manta da wannan fara taskikkiawa din saboda wata kikkiawar kyan maciji ne ga auro Allah ko za ta casa ka to haka ake neman aure wani ya tare ne wani saurayi shekarun ba yace ya auro yarinya ba ta iya ko karanta Fatiha ai yana cikin bakin ciki kaza kaza nace a'a ka sa ranka a inuwa musulunci baya son siga ba ayin auren ba yace ai yayi watanni ma kai ta makarantar islamiya daya biyu samu malama akwai malamai mata a wani unguwa kake yace gwagwala da nace fine akwai wanda ya dawo ijima matansa biyu sun yi karatu sun yi digiri ma ga lamban su kaje sai matan ta tukantar matan ka ko kuma kai ta makaranta rashin iya karatu kawai mai a ciki sai ce to ai shi abin ya bashi mamaki nace ah to laifinka ne tunda ka nace ni dama na so na abarta a rufe haka to amma tunda kana so a buda mu buda har mu buda nace bari mu duka har mu duka yace to me laifin san ga mashi nace yawa da kaje neman aure aure fa ko ku mutu tare ne ko ne mutu riga wani don duk wanda yake aure da niyan sika akwai matsala bai gama fahimtar islam ba ba a aure mace dan asu to haka babu aure temporary babu temporary marriage babu shi daga zuwanta zuwan farko sai ka tambaye ta gwada mini alamna sharaha gwada mini inna daina gwada mini fatiha qabli nama wani hadisi kika sani wani da sauransu ya ake arwala ya ya taimama ko kuwa ka tambaye ta yace a'a nace to kaga laifinka ne kai ne ya kamata yi don kai ne ka zo gunta yi to shi kai ya kamata ka tambaya kaga daga nan za ka gane bata iya ko alhamdu ba don yace ko fatiha bata iya ba nace a wannan yana iya faruwa yi mutun ya taso a wani environment bai iya karatu ba wannan ba matsala bane to don me bai koya ba kawai shine koya masa rashin iya wanka karatun ka ba zai ba matsala bane dan me baka koya ba har yanzu wannan kawai shine damuwar saboda kan daga cikin abin zaka tambaye mace in ka je neman aure ai akwai ka karanta min karatu wata kila ka ce kai ta rera maka mamuriyan Sudais ko Jabir ko Ahmed Sulaimano ko Yahuza Bauchi ko dai ga Alarum Amina amma a tashi kurum haka saboda kan in ka je nan gaba in zaka kara wani aure amma wannan kan ba matsala bane sam ka sa ranka a inuwa kai ta islamiya ko kuma ka samu wata mata ta karanta da ita kalas ba bai kai wani damuwa ba to don haka ne mutane da yau suka manta abubuwa ne annabi ya ce a wannan hadisar sallama man jaa wanda ya zo yana neman yarku ko kanwarku ko yarwarku ko wanda kuke kulawa in dai kai ne kake kulawa wannan yarinya kai ne mai aurarwa kai ne a da a'a in dai tardauna dinin in kun yarda da addininsa ko kulquhu da dabi'unsa ko wa me ko wa amana da amanansa fa zawjuhu yace ko aure masa maganan cewa yana da gidan kansa ko gidan haya wannan bata taso ba domin kana iya ba mutum mace bai yana gidan haya bayan shekaru 20 ko 10 ko wani abu yayi gidaje ratata yayi estate ma kana abu ne ba daga cikin abin da ake duba kana iya ba mutum kuma yana da gidaje har da helicopter kafin shekara 20 ko 30 ka gane ko ya dawo yana baiwa masu keke nafaf haɗin kai ai kun fahimci haɗin ka a to me yace gidajen su kare motocin su kare ne wani abu ne wannan ba wani abu bane wannan tunda da yawa ka gani shi yasa aka ce a tausaya mutane har annabi yace a tausaya mai kudi da ya talauce gani in iftakarra aka ce da ga miliyoyi ga dami dami na dala ya dawo naira 500 na karfin sa an ci a tausaya masa me ya tausaya wannan in kun zo shiga jirgi ko me kaga yana tsaye suka ce ranka da zauna a babu zai ba zauna da shi ko cikin irin boss ina haka ko jin daura aure zai zauna a ya ce alaji ya shigo ga a ai ga wurin zama na baka haka ake shine ma'anan abin da girmamawa ne haka kuma sarki
da yayi murabas ko aka masa murabas shi annabi salma yace a girmama shi domin ba da yake da sauran kufararen hula ba ya je wani wuri nesa to wayan annabi salma yace a girmama su ka san dai akwai tausayawa yazo ko kuwa wani sanata a Jabi da naje wajen sa yana ban labarin wani attajiri nace awai da ya kira sunan mu dole ce wani ina labarin sa yana cikin mutanen mu a Lagos wajen 81-82 har zuwa 81 abu ya shahara mutumin girki yace mini ai da aka kawo masa shi a nan Abuja shi wannan sanata da yake ban labari yace da yaso ko bai gane shi ba suka gaisa suna kira sai shi wanda ya kawo shi sojin sai ce a ranka dai da baka gane ba wannan alhaji waye ne yace wallahi sai da ya hawaye da suka tashi tafiya suka fita yace to ta ina motan yake yace sanata lalle baka da labari na mota sanata yace min sai da ya hawaye yace to mu koma gida sai suka koma dama sojan ya kawo shi na yata da ya koma sai tura yara banki aka dan samu dan irin brown envelope din mai dan tuduna aka dura wani abu a ciki aka bashi ka san brown envelope din makashi biyu ne oh yes kashi biyu ne eh akwai wanda yake sa 5,000 akwai wanda yake sa 200,000 ko haka za a gan shi haka da tudu Allah rahma Allah haraka da shi to ka duba ka gani to ka san ko abin da zai sa dai mutum mai tausayi dai har ya zu da hawaye ka san abin yana da yawa wannan kawai hawayen kawai ya takaita mini bai fadi komai babban da wannan to ka san akwai abubuwa kenan a kasa yace kawai da hawaye ya zo masa sai ya shiga cikin gida ya wanke fuskarsa sannan ya dawo saboda ya canja ne kaman ba shi ba to haka kuma kudi kuma in kai kuma sai ya canja ka kware kuwa da kana ganin mutum haka nan kawai hawo sai ka zo ka gan shi ba za ka gane shi ba kaga kuma tun sanai yana wani shayin haka billahi lazim ka ban ba shi ba to amma kuma shi din ne to don haka ne annabi sallama ya ce a tausaya waɗannan to don me za a gina baya da aure akan sai yana da gida watakila kai yaran ba su da yawa ne ko suna da yawa kace sai mai gida sai aura ina ma a ce yana sana'a ne ko kasuwa wannan shine abin tambaya domin ko mu masu wazi mun ce duk wanda bai da sana'a ta kamar me kar a bashi aure wannan zai karfafa yaran su nemi kasuwa ko sana'a ko aiki shi yasa ba ma goyon bayan abinda waɗansu malamai suke yi su zauna a masallaci sai mutum ya zo yana samu aure mala sadakin 4,000 na nema min taimako to in ka nema masa taimako a sadaki in ta haifa alimi taimako to waya za a yi ne ƙarshen wannan yaron tukunna alqur'ani kuma cewa yayi ba haka yace ba yace wal yasta'fifil ladzina la yajiduna nikahan duk wanda bai da ikon aure bai da sadaki ba wurin zama ba za ka iya biyan haya ba ko ka samu aro ba alqur'ani yace wal yasta'fif kai hakuri hatta yi gunehum Allah min fadlihi har Allah ya wadata ka saboda kar ka ƙara zafi akan zafi kaga aure ai akwai kima mace tana kallon ka haka to idan ta zo ka kasa biyan haya ka kasa cefa ne sai ta rena ka ba karkace sai ta gaya maka ai ta gane musamman irin zaman gidan haya na talakawa shusha na ya ja sai dankalin turawa da kaza wannan ya ja yayi mai wanki da guga shi ma ya ja doko abin nan abinci ya kawo kai duk abin da ka fara mata to tun tana yadda ba za ta yadda ba a garin ne ya zafi dama haka Abuja yake murdaden gari ne to zaka gaba zagin gari ai kuma gobe bai zaka zaga to eh to ko to sannan kuma a ce iyayenka kuma ba su da shi kaga sai ta rena ku saboda akwai abubuwan da suke wai ido ya san mudu ya san kima hankali ba zai kama ba shi yasa aka ce sai wanda yake da sana'a ko aiki wannan an yarda akwai laifuffukan da ummu yana yi kawai za a masa nasiha ne kamar wani lokaci yake dan kunna sigari ko bensin ko 55 ko rosmas amma ni ma wani yaro ne ga mun a jos to shan taba bai kai a hana mutum aure ba amma ai ya masa nasiha don kona dukiya ne kuma tana kawo cututtuka da yawa garji yawwa da sauransu duka za a yi wannan nasiha kawai za a yi masa ko yana karta ba za a hana shi ba ce karta nan bai da amfani bata lokaci ne kuma lokacin la'asari ake karta lokaci muhimmi lokacin da kamata ka je ko gun aikin ka ko kasuwa ko sana'a
lokaci ne ma yana da albarka wannan lokacin Allah ya rantsa da wannan lokacin ta zaka je ka zauna kana dara ko lido ko karta wannan sai a masa nasiha ba hana shi za a yi ba wannan bai kai a hana mutum mace ba sai dai nasiha to sauran abubuwa kuma wanda za a hana mutum mace sai ana da sheda zato don mutum na neman aure galibi da mutane suka yi suka amma abinda ake da sheda wannan ana iya mutum amma dole sai yana da sana'a ko aiki amma cewa sai yana da gida ko sai yana da mota wannan duka bai taso ba kuma ko da albashin sa kadan ne 7000 ana iya bashi aure domin sana'a akwai albarka a ciki mutane da suka fara aiki da 7000 3000 1000 2000 kuma abubuwa suka yi gaba wajahidu fi sabilihi kuma bayan ka nemi wasila da aiki mai kyau ta shari'a ko ta shari'a ta yadda kai jihadi a hanyar Allah da yadda zaka yaki a ada addin makiyan musulunci da musulmai li ilani dini ka dokaka islam duk inda kake kaga kana da kishin islam ko siyasa kake yi to kada ya zama a siyasan ka ai zama an kada islam da musulunci ba daidai bane kamar yadda wadansu musulmai suke kaga sune suna shugabancin wuraren aiki amma a zo a hana musulmai wurin sallah a hana su masallaci su gina su samu wani office ma su yi a hana su haka kurum su yana nan yana zaune ko kuma an kaje kace da shi to ya kamata wannan ma'aikata gina masallaci sai ce maka baya cikin master plan kai ma ai baka cikin master plan ko yana ciki a don kai sa'a ne ka samu aiki shi yasa kake ganin kana da bakin magana ai da Allah ya aje ka a fafe kana sai da shayi ko ruwa ka fara wannan magana yanzu to don kai sa'a ne ai ko kuma kana sai da daily trust kana can daily trust hanyar airport ka debo daily trust da Vanguard the nation an saki rotun karfe 6 har 6 baka sai da ko dera zaka gane ai baka cikin master plan kai ma to menene a ciki wurin sallah kawai me a ciki Allah ya ce ai jam'i kai baka sauko ba kai baka dore gindi a sauko ba to menene wannan kuma me ya sallan nan zai rage minti 5 to kai ake tsoro kuma kai kana tsoro to ya za a yi kenan kai fa ake tsoro kai ne babba kuma kana tsoro to wai kake tsoro menene ya shafi sallaci ko kuma mutum ya ce eh to yanzu in ai masallaci su ma za su ce sai a basu ah to kasan ba ta Allah bane a basu mana me a ciki dan ba tare muke baga Allah ya kira su ahlul kitab ba ahlul kitab baga karanta alqur'ani ka gani ba a basu mana a bamu sai me in aka basu me zai same ka me zai rage ka to saboda haka sai a yi shi sai a bayar samu wurin sallah mutane zai su yi sallah la'allakum tuflihuna idan kuka yi wasila da kuka yi wasilanci mutum ya ji tsoron Allah ya yi wasila ta hanyar ayyuka kyawawa da zai kusance shi ga Allah ya yaƙi ya yi jihadi domin ɗaukaka addini a nan jihadi ba wai sai ka ɗauki takobi ko bindiga ba a'a yanzu za a ɗauki mutane aiki a wurin aikinka 25 za a ɗauki a musulmai za a ɗauki yara 20 to shikenan a yi ƙoƙari a ɗaibi mishin a ɗaibi musulmai wani fa mana sakatare Allah ya saka mashi da alheri bana so in kira sunan shi ya ce za a je waje sai ya gaya wani director wanda wannan ne aikinsa a hada suna ya mutane ko 30 ne na manta ana ga 30 ne zancen ya dan kwan biyu shikenan daga rewa sai ya kawo masa sunan da ya duba a 30 din musulmai biyu ne haka sai ya sake aikawa aka kirawo shi Charles Dawo sai ya dawo ya ce ah kai wani irin mutum ne yanzu ga ministoci biyu musulmai ga ni fa musai ga ka amma ka je ka sa mana mutum biyu jefa masa takardan yace ka je ka sa 15 ko kuma mu 16 su 14 tunda 30 haka kai to ku dubi yanda kokulan wannan daretan take da various bai masa abin da yake ba abin da yake ma bai sani ba to da ake famsa da irinsa kaga da an tafi shi kenan zai ka gaga shi babban ma'aikata an tafi waje kuma kudi za a bayar ma'aikata a wannan tafiyar kowa zai samu alheri amma ya je ya ɗauki biro a cikin kwana biyu ya rubuta musulmi kacal biyu ya sa waɗancan mutum 29 kenan 8 kuma ya ɗauko ya zawo kuma da famisa ya sa hannu kawai maganar tafiyan za a yi cire kuɗi ya ce shi ba zai sa hannu ba sai ya koma don me zai wannan ya yi ta masa wa'azi saboda haka muka ce muku akwai musulman 5 alive akwai musulman
burodi akwai musulman turanci kai saba turanci ka sai ya ture bature to wannan to yanzu irin wannan in aka to to shi me yake so ya yake so ai to ai ba mu shi azalince su ba to kuma sai su zalince mu ai adalci aka ji ai idan wanda baya sallah ya cancanta ai masa promotion ko kai approve a kara masa ba abin da zai rige mu ta kara masa in ya cancanta a bashi ma'aikata a bashi mana ba mu da niyan ba mu da damuwa da kowa mu musulmai ne mun san inda muka fito kuma insha Allah mun san inda zamu je amma domin za a ro a rika mana irin wannan kashin dangale wanda ma da mutane mu ake yin wannan abin haka ka tafi wurare da ake daukan yara na wajen training na tsaro kaga irin abin da yake faruwa wani kaga shine mai training yara yasa yaran musulmi a gaba dinga zagin su kai ba za ka karfafa masu guyuwa ba to akwai wani abu ba ma nan to shikenan to wutar muna nan ma ka ji abin da mallam gumi ya fara yi ko ishe su ba su da kunya ba su da kara da sun ga ba ma nan su cutar da mu kai za su yi Allah ko rage ba za su saura maka ba su yi sai su dauki mutum 100 an taba ɗebo ma'aikaci ma'aikatan tsaro wani mutum shi ma ya yi ritaya Gombe nan fa wanda ba musulmi sun fi wa ta ina Bauchi ma haka duk ya sa biro ya soke ya ce a sake zube ya janye waɗancece ya za a yi haka to wani mutane ne muke da su haka shi kawai gashi nan kawai sai ka rasa ma damuwansa ma a duniyan nan to in kana ciki ma ya aka kwashe balle baka nan mu ba mu ce a cuce shi ba domin ba su tare mana komai ba zan maimaita muku saboda haka amma mu kuma ba za mu yadda ba a zo a rika mai da mu wato abin nan ba wato dokin iska ba ba za mu yi taba yadda ba mu Allah rama ka rama na gaba innal ladina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min adhab yawmil qiyamah liyaftadu bihi min adhab yawmil qiyamati ma tuqbil minhum ولهم عذاب أليم إن الذين كفروا وأننا كفرت لو أن لهم ما في الأرض جميعا لذاس ملك الدنيا ومثله دو كتم كتشين دنيا ما أو تريد الدنيا ننكي بي كنا ليفتدوا بي دون سفن شكان سوران لاهرة من عذاب دك عذاب يوم كان تاشي القيامة ما تقبل منهم الله بذكر بابا عذاب أليم عذاب ميرددي ولهم يتبتم مصر Allah ya yi magana azaba a cikin Al-Qur'ani azabun azabun sama da 300 a cikin wannan littafi Allah ka raba mu da ita innal ladzina kafaru su kuma kafirai an kira su a cikin wannan Al-Qur'ani sama da wuri 518 ja mu ji Allah rama yuriduna an yakhruju minan nari wa ma hum bi kharijina minha wa lahum in an je lahira ba su da addini sun tabi a nan yuriduna suna so an yi kurju su fita mina nari daga wuta jalla ya ce wa ma hum bi kharijina mai ba za su fita ba domin wutan a ita Allah ce saboda haka sun shiga an kaddara dawwama azabun muqim azama zaunan ne dawwama mai wala hum ya tabbata musu mu je gaba والسارق والسارقة فقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم واتو براو دا براونيا اوجن زنا سي الله اوجن ساتا افوان ساتا Allah ya ce wasariqu barawo namiji wasariqatu dami aka fara gabatar da namiji a sata saboda kafin ka samu mace 10 yan fashi ka samu maza 100 kafin ka samu mata 5 yan sane an san dan sane ko masu sanu aljibu dinan ko da dan reza su yanke kana kallo din nan haka ko kuma a matsayi ka da gangan za mu za su tafi kamar su hudu sai a matsayi ka irin wurare da ake taro a hadu dinan shi yasa duk inda aka je ana cewa kowa ya duba aljibinsa kaza kaza din nan to ba wai wasa bane wani da man ya zo ne ya samu wannan falala
eh yau da haka yanzu mutane yau suna barin wayan su ma a mota ko sa aljibin wando yau wato aljibin wando inde ba ka so ba ga baya da zai zaka ji to wani litafi da na karanta maka ne wai wani ne ya shigo za su shiga da wafi sai yana yin haka sai cire mutumin kudi to yan sa ka san harami akwai security iri iri sai security suka zo suka kira shi wanda aka yi sata da wanda ya sata sai aka shiga da su office na yan sanda na wurin sai suna yi wannan ma a cikin litafi ne abubuwa da ke faruwa a shekara sai a rubuta yanzu naga sun soma fassarawa da yare daban-daban sai aka tambaye wannan su yan sanda suka gaya wannan lillahi lillahi dan Allah dan girman Allah mai wannan dakin abinda ka cire a jirin wannan ka ba ka cire ka bashi kan shi shi la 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 ma aka tushe dan sanda ce la hawla wala quwata kai ba musulmi ba a shi musulmi ubangijin ka'aban nan wanda ya halice mu yace mu zo mu ibada nan ka zo kai ibadan nan dan shi muna roƙonka dan girman Allah cire wannan abu da ka sa ta aljibin ka na gefen dama ka ba mai shi yace shi yake komai ba yana kokarin yayi kuka su kace to kalas shi ka sai aka ce su dawo nan dama suna zaune ne haka sai suka dawo suna kallon wani daki haka sai aka bude wani kamar labule sai aka sa masa kaset aka ce ko kalle wannan shi faza shi ana kallo can ana kallo ana tafiya gashi sun shigo ya tafo yana haka yana sawa ya cire ya sa aljibo sai suka tsaida abun haka daidai wurin suka ce waye wannan kuma waye wannan yace shine sai faru kuka suka ce a wala daure ka zai shi ya so wuce su don Allah yace a yau kuma wani Allah ne Allah da muka maka so uku Allah da muka hada ka da shi so uku da tun farko ka yi da wannan wa'azi kawai zamu sa ga liman nan ya maka wa'azi ka tashi amma tun da kai haka kawo kudin sa ya ba kai mala eh tafi abin ka shi kuma aka ce a sa masa anko a wuri aka sa masa anko aka ce a kashi gaba alkali za a kawo alkali video an yi abin nan din sa ya daure shi ya ce fursuna in ya gama sai ya koma in ya gama sai ya tsaraba ya koma to ya za a yi ne ya za a yi ne a yi haka to maganar sata na wani abu ne wanda yake sai addu'a kawai annabi isa dan maryam alayhi salatu wassalam yana zaune a masallacin kudus yana hutawa sai wani dattijo ya zo da raƙumi kaya kala hudu sai ya aje uku a ƙasa ɗaya a sama sai ya tafi ya jima bai zo ba da wani mutum ya zo ya waiwaye kawai sai ya ɗauki ɗaya shi ma sai ya tafi annabi sana kallo yana zaune can kusan kamar la'asar sai mai raƙumin tsohon nan ya zo ya duba kaya ga uku ya ce ya Allah wane ne ya ɗauki wannan kaya shi kuma wancan da ya sace har ya je ya dawo yana zaune wannan tsoho yana ta surutu yana ta magana sai annabi isa alayhi salatu wasalam ya taso ya ce masa kayan da ka aje a nan a gaba na ina kallon ka guda uku ka ɗora ɗaya a kai ya ce eh shi ne yaro ya ce to wannan ne ya ɗauka wannan ya nuna mutum shi kuma sai ya taso yana ƙoƙarin yayi rantsuwa sai ya tambi mutumin ya ce kai wannan idan nawa za ka kareta sai ya koma can ya zamansa wani tsoho yana arwala sai ya zo ya samu wannan ya ce kai eh in kai ka ɗauka kai sauri wannan fa annabi isa ne ya ce ba shi ba ne ya ce subhanallah a haifi yaro a gabana ka ce ba shi ba isa ɗan maryam ne in kai ka ɗauka ba kai sauri kar ka haɗu da bagaje abin da ya tambaye ka ba ya ce kai ɗin nan za ka ƙaryata idansa ya ganka ka ɗauka kuma ya nuna kamawa mai kaya sai ya taso ya je ce ya annabi Allah kai haƙuri ce a dakata ba haƙuri za ka ba ka je ka kawo masa kayansa kuma ya duba ya ga daidai sai ya tafi ya je ɗauko ya kawo ya ce to dattijo ka duba kayanka ya duba kayan daidai ya ce to shi kenan ku tafi yanku to irin waɗannan abubuwa shedan ne idan yaro ya fara ɗauke-ɗauke a gida kara dinga camfewa a yi masa wa'azi a yi masa nasiha don a samu ya daina wani abu ne wanda za ka ga kawai wani lokaci sai ka rasa yadda za ka yi ko ka aure mace kaga tana wannan ɗauke-ɗauke ita ma ba koranta za a yi ba in an kore ta sai da je ta lalace a wani wuri yana iya faruwa kuma wannan ɗauke-ɗauke ba wai talauci yadda kake tunani nan ba ne wani za ka ga bai da talaucin kuma yana ito ya za ka ci ta to saboda haka ƙoƙari za a yi kawai
ayo yara nasiha ayi musu tarbiya ayi musu wa'azi don haka Allah ya ce to abin da za a yi wa barawo in ya saci abin da yake rubu dinari nawa ne sadakin zuwa Najeriya shine rubu dinari sai ya ha to sai ya kai 14 ko 15 in bai kai haka ba za a sare hannun mutum ba daga nan zuwa sama wasari kuma sai an samu shedu wanda ya gani wanda ya tabbatar irin wannan saboda abu ne wanda in wani bai son ka sai bata sunan ka da shi ko kuwa eh zaka aure ta app wannan ba zaura barawo ne ce mijin da ya koro ta ba abin kaga sai ya abu ne saboda haka shari'a sai duk ce to duk abin da za a yi bata mutum suna in baka son shi ko kuna rigima sai da sheda zina sai da sheda luwadi sai da sheda ko kuma mutum ya amsa domin ba ka ba yanzu wani sai je bata maka suna a za ku bashi ya to ku bashi kullun sai ya dauki karoyi biyu ba daya ba ma uku biyu yake daukar kwana da su in goma daya ko shikenan sai hana gaure to akwai irin wannan na bata sunan yana nan an yi wani attajiri a kasar nan yace mini ban gaya muku sunan shi mai gadin sa yazo sai ya zargi wani mutum cikin ma'aikatan sa yace duk dare sai ya kawo karuwa attajiri yace waye ne dinan da in ya shiga masallaci sai awa biyu awa uku duk unguwan a fita a bar shi to shi bai sani bane shi attajirin tsohon security da intelligent ne maimakon ya kira mutumin babababa ya ta fada ko sai shi to naji a sai shi suna rigima ne da mai gadin da mutumin sai ya samu wani mutum kuma sai ya ce ina ne kake yin aiki yace ashe aikin rana yake a kamfanin sa ne sai don Allah amana kaman aikin dare kwana 10 zan biya ka nawa zan biya ka yace haba alaji yace a ne ni tambaye kai wancan aikin na rana ne nake biyan kai sai suka shirye wani kudi yace to ga kudin kwana 5 kwana 10 zan biya ka abinda zaka zo kawai daga 11 zuwa kiran sallah duk wanda kaga ya kawo mace lokacin ka san ba waya yace yazo ya tafi hundar sa kawai da ba akwai hundar sa ta waje duk wanda kaga ya kawo mace kawai ma'aikata na ana ana nan ana nan shi wannan da yi karan sai gashi ya cha kuma karuwa tsakar dare sai yazo ya tafi ko ba dam kawai sai alaji ya fito da tujiya yace wanda bai gane ba ne gane rufe shi da duka alaji ya rufe shi da duka da ba shi mai attajirin bai da hakuri da marasa hakuri nan ne haka ke bi game da duka haka ta to dare ne ba kowa sai shi kuma wanda ya bada rahoton ci alaji da girman ka karka da ke shi yace ka san kare da yayi wai da kariya ne da safi ara ne masa ya gudu alaji yace to ga kudin su ku kai masa tunda ya gudu to yanzu ka duba irin wannan kin Allah mutum shi yake dokowa ya kawo yazo yace wani ne yake yanzu banda mutumin ya samu nutsuwa ai kaga da an afka wancan shi to wannan kadan kenan cikin yadda mutum zai iya yaba maka abu in ya san abin zai bata maka suna ko a siyasance ko a zaman tare ko a mu'amala to shi yasa aka ce a ina sheda in an nemi shedan nan to shikenan to in an kaya in an saci kaya ba sheda amma an samu kaya a wurinka kai ne kenan mota ake nema ba mota sai ka ganja cikin mota kalas samu sa da mota ya wadata sai in ya kawo wanda ya sayar masa shi kuma ya ce eh lalle ni na sayar masa in ya ce a ne ban taba ganin ka ba balle motar nan kai za a rike kaida ce wannan shi yasa yan sandan Saudiya mutane suke mamakin su sai su kama mutum da kokin ko wiwi ko wani abu a airport duk wanda kazo ka nuna sai su tambaye ka tare kuke in ka ce aji kalas nuna wani ba mu yadda ba su yadda san ga mai abu kuma sa barka su kama wani kai ga abu hannunka su kama wani to shi yasa matsalar shi ya zama yana da wuyan warwarewa amma yanzu ina ga sun dauko hanyar warwarewa domin yanzu sun gane cewa akwai masu sa mutane abubuwa a airport din Najeriya kamar aikin haji na an ce an samu ko mata 8 ne ko 7 da irin wannan kuma bisa ga dukkan alama kamar ɗayar matan sun ce ba yadda za a ce ta ɗauki kaya miliyan 200 zanin ta ba za ka saya riyal 100 ba zai yi ba hankali ba zai kama ba to su kuma masu irin wannan watakila sun manta da lahira ne ka ɗauki abin da zai sa a kashe mutum ka sa masa a kayansa fi sabilillahi kuma mutumin nan zai tafi ibada a je can a ɗaure shi ko a kashe shi kai ba kai dai ka samu kuɗi tunda dama asiri bai tunu ba ai wani ne zai ɗauki abin a can ko yawa dama ai a ƙetare ne kawai in ka ƙetare dama ba za ka ma san an yi ba mai kuma yanzu hata kai matsayin za su samu tag ɗinka ba su makala ba da sani gaba ba ka sani ba to irin waɗannan abubuwa duka suna buƙatar an karantar da mutane mu ƙara tsoron Allah mu yi haƙuri
me ne talauci nan ne zai talauci nan ai yana da lokaci faqadau aydiyahuma ayyaki hannayensu dan mace da namiji hannun dama jaza'an sakamakon bima kasaba abin da suka aikata nakalan wannan azaba ne min Allah daga Allah wallahu azizun hakim Allah kuma mai marin jaye ne kuma goni ne in an yanke za a sa wani mai wanda zai hana jini ya tuzuba don kada jini ya zuba yawa har mutun ya mutu domin yanke hannu kawai a mahada baya bai sa mutun ya mutu in mutun ya saki kuma sai a sare kafa haka haka dai aka yi tai wannan zai sa mutun ya tsorata saboda alama ne wanda yake zai dan kaskantar da mutun kuma mutun zai barwa familyin sa ya'yansa wani irin record wanda yake bayi da kyau to don haka sai a yi hakuri sannan bayan an yi hakuri kuma da gwamnati da masu kudi a ta kirkiro hanyoyin samun kudi kamar yanzu yana ake kirkiro hanyar noman kifi din ai kiwon kifi gonaki ai ta sa yara ciki a sa su ko wani sana'a a mu fadada shi zamu iya rayuwa tunda kasashe da yau suna rayuwa irin wannan yanzu ka dubi kasar Ethiopia mu gallan da na saya da muka je Ethiopia muka kwana uku kafin mu wuce wato a ciki bankin kasar na ba mutum kudin da a Najeriya bai kasa miliyan 1 ba kudin Najeriya in zaka yi noma kuma cikin lokaci kadan aje a ga gona ba wani dogon turanci wai sai an ka takardar Lagos a dawo gunwa za a je wannan ne sayin mana kudi kan ko ina ba zai fita bane eh kudi ai kudi ne kawai to me a ciki za zo ana bata mutane lokaci rayuwa dan adam suna amfana yanzu da noman sannan gwamnatin kasar tana taimakawa kuma wajen fitar da abin ta hanyar jirgin kasa a jirgin ruwa a kai wasu kasashe da makwabtaka a da haka za a yi a tallafa ba za mu zauna muna kallon irin wannan abubuwan ba domin yanzu aikin office yadda muke ake yaye waɗannan ɗaliban ba zai yi wa samu wannan office din ba da gara-gara da ba a zo da computer ba ne da fax da abin zai sauki shekaran aka kawo computer ina marraba ina yanya wani dattijo masanja ne a Yobe kullun yakan zo ya kwana wajenmu za a hada masa takardu sai a bashi kudin kwana biyu a hotel da kudin mota zuwa da dawo sai ya kawo ana daga can ya bi ma'aikatan da aka kawo shi ya agama masa har hada sake ya koma to yana kwana wajenmu tunda mun saba da jimawa maimakon ya biya hotel kudin muka ce zai maka amfani baba Adamu sai aka jima ba mu zo ba sai da naje wa'azi da matar nace ah naje na neme shi nace baba baka zuwa yace ai shi yanzu bai da kishi yanda ya wuce computer da fax yace wani lokacin in ya tuna kamar ya tsine computer nace ah me ya computer ya maka kana da maturo yace ah takardan da yake tattarawa nan a bani a hawo motar nan in kai kwana biyu in kwana wajen ku nan yanzu kawai da an danna computer haka kyakkyakkyak kirra sai a ganta Abuja ta fito yace wai waye ne yi kirkiro computer da nace a wannan sai ka aika BBC ai ni na san wanda ya computer aiki ne mutum 20 za su yi ina gani a computer mutum hudu ko uku suna iya yi to wannan ya to ko mutum daya wannan yana nuna maka kenan yanzu Ashaka Cement company dan tata Savannah Sugar Ajakuta Steel duk waɗannan suna neman yanzu ma'aikatan da bai kai da ba tun daga aikin kuma zai yi a cikin sauri ba gajiya kuma to wannan kaga ya kamata mu ma sai mu canje tunani kuma ba za mu zauna wancan tunanin ba kuma yanzu yawa sai mu canje tunani kuma akwai dan uwa ya koma kasan Katagum yayi noma cikin shekara huru yazo neman aiki babu kungila babu yanzu yayi kudi har ya je yace mu ya sayo injin gyara shinkafa daga China ya dawo so mu fada da irin waɗannan abubuwa a tsakanin mu harka ce wacce take akwai samu a ciki kuma ba za ka taba yi ba kai kadai inde kudin yayi dan dama dama to ba za mu zauna haka muna kallo ba yawa saboda haka mu yi kokari saboda yaran nan namu ne kannin nan namu to za mu daina haifuwa ne ba za a daina ba to ya za a yi na za a samu rayuwarsu dole ne gwamnatin kasa ta yi to tunda irin namu tsarin gwamnatin ana yin abin ne a hankali to mu ma masu hali sai mu shigo don haka muka ce duk wanda yake da kuɗi zai iya juya wani abu ya fito da shi mu kuma sauran jama'a kuma su kalli girman Allah su rike amana saboda mu lokacin da aka yi siyasa wajen 1940 50 60 na mu wato ba a dasa mu yanda aka dasa wasu wuraren ba yanzu Southwest a Obafemi Awolo da sauran manyan yan siyasa su akin tola sun dasa su akan talakawa su yi sana'an
mechanic electrician panel bita sun rike wannan kaman karatun fatiha kuma yana amfanan su su mutanen Namdi Azikwe da su jajanwa ciku su waya su kuma sun gina mutanen su akan kasuwa ka doko dan makwabcinka ka sa shi a cikin dukiya dala ko naira shekara uku hudu ba zai cuce ka naira daya ba sai dai riba kai kuma bayan shekara hudu ka sallame shi to mu a Northern Nigeria unfortunately wato ba abin da aka dora mu akai sai aka dora mu akai in kai dan MPC dan MPC ne ka danna wani fu a sharkawa in kai dan PRP ne kawai unduma MPN a sharkawa in kai dan PDP ne duk sharin da zaka iya kai kai wai APC haka ita kawai aka dora mana kawai an kulle mutum a mubi 92-91 muna tare da shi naje police station nace da DPO nace ina so in ga waine waine yace to bara fito da shi alhaji me yasa aka kulle ka yace a ba wani abu bane liman abin da yasa waine ne muna musu da shi ka san shi nace a na zo na unguwan su a shekara tara ci gaba da magana yace to naje wani wuri ne na zagi jam'iyyan su to da gare waye muna hira a cikin gidan cinema akwai gidan cinema a movie misa suna hira sai ɗayan wance yace masa a alhaji jiya an ce ka zagi jam'iyyan mu kasan 92-91 NRC da SDP to shi kuma maimakon ya bashi hakuri sai ya ce a kwarai yanzu ma zan iya zagan jam'iyyan ai yo na zagi nefo ma balle balle NRC sai ya ce da Allah zaga ji mana sai ya samu ashar irin mai ribas ɗin nan ba don muna masallaci ba zan gwada muku yawa a kasan ashar ɗin ma akwai mai ribas akwai mai ido ɗaya akwai mai ƙafo ɗaya ka gane ko akwai kuma mai tashin gubrun zabi yadda kaga helicopter take tashi na haka haka zake tashi shine sai ya samu wannan ashar din kawai sai ya danna wa jami'a shi kuma sai ya ce to zaka gane kuskuren ka sai ya tashi ya tafi ya zo masa da mota guda na yan sanda shi kuma da yaje sai ya canja labari sai ya ce ya zagi gwamna to wai ba sai ba ba hayaniya bane kawai aka kulle shi ba beli da kyar wani zaga yola yaje ga gwamna gwamnati shi bai sani ba to zagin sa wani abu ne to in to wanda bai ji ba kuma ai sun fi shi ba ruwan sa eh kasa salimin shi ka bawan Allah ne yace a sake shi aka sake shi yace yazo ma shi kullewa mai zo masa sa har gwamna ya bashi kyautar mota da kwangila in gore nace to ga har ma da aka kulle ka eh in yace lokaci da ma karatu na lokaci yawa time ne dama nace masa how to ai kai ni ina ta juyayi kwana tara a sai gane man haka din to kaga wannan hanya ne da zai samu ya ga gwamnan arha ka san masu mulki in suka ce ina waye ne yazo shine in kai ka zo shine matsala a bari a gani yana tare da baki yana sama yana office mun ba ma wuce zaure wane ne to wai ya maka alƙawari ne ya san kana zuwa to kira shi mu ji wannan duka kai ne kake bukatan su kenan in shi yake bukata a akwai randa fita wani masallaci na je wuce na ga miskor wajen tara guda ɗaya na mutum na buga masa yaya shi gwamna ke neman ka nace alhamdulillah ai dama abin da nake jira yo eh nace shi kuma gwamna muka gama kawai yana so wai ADC ya mai da ni nace akaga ADC ya barni amma dai ya sallame to irin wannan ni na yarda kurin gani ga ka kana gwamna ga kudin local government ga kudin waye waye kyale ka ga kudin zaizayar kasa ina kware kuwa Alhaji Hashim me suna abu da turanci zaizayar kasar nan kudin nan da ake bayarwa na zaizayar kasa ecological fund yawa ga kudin zaizayar kasa ga kudin local government eh dariya eh dariya yace to shikenan ADC ya sallame ni gare bai da ni je yawa to me ka gani in su suke neman ka dama ai ba matsala to watakila kuma saboda an yi yawa ne kamar a Najeriya ba za ka ga laifin masu mulki ba saboda muna magana da wani mai mulki a tsaye bayan sallafa a gidansa muka dawo muka ci abinci yace daga yin sallan magariba zuwa cin tuwon mu bai wuce awa ɗaya ba fa yace miss call 170 to yanzu wannan ya zai da wannan yace akwai ran da ya shiga villa meeting bai rufe wayan ba da ya fito 200 da wani abu ya gani meeting fa da suke na ran Laraba nan 200 da wani abu to kaga wannan idan ba su wasu abubuwa su attend ɗinka ba ba za ka ga laifinsa ba domin abin kaga yana da yawa
abun ya ma wuce duk yanda kake tsammani. Sannan yace mini shi a wayansa in ya ga waya 10 8 kudi suke nema, biyu ne gaisuwa. To yanzu kaga wannan ai sai a hankali, kuma wannan ba ci gaba bane. Kowa ya kashe sana'ansa ya zo ya makale wa gwamna ko ciyama, wallahi ba daidai bane. Ka samu business ka yi shi, ban ce karka je ba ka je, amma dai akwai wani abu muhimmi. Amma kowa ya zo kawai a bashi kyauta a bashi kyauta, to in abin ya kai ya kai ya za a zo a yi. Yanzu akwai arziki ne a ƙasan, ran da muka wayi gari arzikin Allah ya jarrabe mu ya za mu yi, tunda jarrabawa ne. Yanzu da ba muna lafiya ba, zamani akwai buga wani an taɓa sani ma za a sace wani, ba ka taɓa zamani ba. To Allah ya jarrabce mu, to ran da aka jarrabce mu da wannan ya za a yi. Muna wa'azi fa a jigawa, wani gwamna ya zo daga Nigeria ya shiga, ba a ga alama ba. Motar da ta ɗauko ‘yan sandan pick-up ce, shi kuma motarsa kari na tu ne da ɗan tuta haka a gefen dama, ba wanda ya gane. Sai da aka faɗa ana cewa ta ina gwamna yake, a sai har ya ji ya zauna mota biyu kacal, gwamna ne kuma. To kaga inda a Najeriya kaga ba za a fara wannan ba, za ka ga jifa-jifai kwarai da gaske sun shigo sun yi sharon fili, ka gani. To saboda haka, amma kai alaka da gwamna ko shugaban ƙasa, Allah sa kai alaka da shi, wannan ba mu da matsala. Wannan ba mu layin hasada ko mugunta, amma layin da muke din shine ka cokan mu zo mu jibbu akan mutum daya wanda kai ka san ba zai yi ba, kai ma ka san ba abin da zai yi ba ne. To su kuma sai su yi abin da za su yi wanda zai amfani mutane. Yanzu masu raba gwamnati, masu raba mutane kuɗi, suna jefa kuɗi yaran nawa wa, mun ce ba daidai ba ne a koya yaran nan sana'a. Sayan mashin ma mun ce ba daidai ba, balle ka jefa masa kuɗi. Yanzu idan ɗan mutum ya zama kafinta ko tela ko latirishin zai amfani shi, zai zauna ko ba su yasan kuma. To amma inda za ka jefa masa kuɗi, to bayan shekara 8 ya za ka jefa masa? Kana iya ci gaba da jefawa, amma abin da zai ɗore ne. To shi kuma in ya tsufa kuma shi ma za ka, har ka tsufa ma za ka jefa ma kuɗi haka? Saboda haka mashin ma mun ce a'a, yanzu kaga wasu jihohi an hana mashin ai. To duk sana'an da za a hana, mun riga mun faɗa tun ba mu zo Abuja ba, kar mutum ya yi shi ma, kar ka yi shi. Yanzu ka taɓa gani an ce a hana tela? Ka taɓa gani an ce duk wanda ya saki gini mai gini a kamo shi? To ka taɓa gani an ce daga yau duk tela ku kama shi? To wayannan sana'o'i shi ya kamata mu sa yaran mu su yi. Amma na mashin ɗin nan ba abu ne wanda domin ba zai ɗore ba ne, kawai kai ma ka san ba zai ɗore ba. In ka tsufa ya za ka yi da mashin? Ni na hau mashin a gari na kusan shekara 4, rigana ta nan yake fara mutuwa yake kodewa. Ina gaya muku gaskiya ne ba wasa ba, duk wanda ya sani ya gani. Tun daga 90 ƙarshen 94 ina hawa mashin har sai 2000, wato gajiya ne. Za ka ji nan bayan ka yayi abin nan ɗinka haka kuro, to balle kuma gai. Amma yaro ba zai gane damuwa ba ne ai. Saboda haka yanzu kaga an kai sati ɗaya kana yin mashin, dole sai ka za ka ji gajiya. To tunda yaro ba zai so ya huta ba, to kaga za ka shiga shan ƙwaya kenan. To kana shan Panadol ko Alabukun ɗaya ko biyu ko kuma sukul daye ka jiga ka sha. To daga nan kaga za ka kama hanya. Na ga wani ɗan a caba agwagwara da na je zan je wani masallaci zai kai ni, shi kawai yana tsefa, shi kaɗai yana haka, ya sa giya sai ya gaba ya baya ya haɗa zufa. Na ce ba aiki na meye ne? Ya ce a Alhaji yau na yi caji, amma kan zan fara kaiwa. Wai ya yi caji ya haɗa zufa fa. To tunda ba kowa ka kashe mashin ɗin mana, sai yana murɗawa yana tsaye, gashi ya haɗa zufa. Wai ya yi caji yau, kuma bai samu fasinja ba, amma ya fara samu na. Ya fara gudu, na ce a kaga kar kai gudu da baba da Allah. To menene wannan? Ba sana'a ba ne? To amma mutanen mu da yake ba su da hangen nesa, in an faɗa sai a yi ca, ka je ka yi a ca ba mana ba, shikenan. Maran da aka hana ai ka zo ka ce to an hana. Ga sana'an da za ka iya a zo a neme ka. Yanzu ka taɓa ganin latirishin ya zo masallacin nan ya gaya wa liman shi latirishin ne, in ana nemansa ga lambansa ne, kai za ka neme shi. Wuta ya ƙi kawo a matan batir ne, shi za ka nemo, ko yana fafe za ka je insha Allah. To saboda haka a sai sana'an nan ne kamata mu sa yaran nan a ciki. Amma babu laifi kuma ɗan yi a caɓan yana koyon sana'ansa saboda waɗansu buƙatu, waɗansu dalilai. Amma gaba ɗaya ka je ka ga yara duk sun dogara daga wannan kawai. Kai kayi aure kai canje wani abu ka yi shi, duk sana'an da za a hana mun ba da fatawa ba abin da za ka dogara da yi ba ne. Amma ka je ka gwada. Mu dai muna muku fatan alheri, Allah ya muku albarka, Allah ya tsare mana su, Allah ya iya masu.
akwai aure gashi nan a hanuna akwai Modibo Alhaji Alhaji Kabiru Abdul Qadir Alhaji Kabiru Abdul Qadir London dansa za a daura wa dansa aure a wannan masallacin ranan Juma'a mai zuwa a Nur Mox January an ce 10 ko 10 din na Juma'a ne ba Juma'a ne January 10 ga wannan wata kuma